Yusuf gayu na fitaka ranar sallah ne. Mana wannan fitaka sai ku fito ranar sallah ne. Happy sallah ne. Muslim Mama on the beat. Yo, ku tafa ranar sallah ne. Ku juya ku taka ranar sallah ne. Happy sallah. Sallah ne ku juya ku taka ranar sallah ne. Happy sallah ranar sallah. Ranar sallah na ci ado na buga shata na saka hula. Yan mata suke sale shi tsofaffi sai a bar su da tamba. Kun ga tuwo na gashi da nama kayan sanyi ga su gabana. Kun kashe kiɗa bana na dama. Na je Abuja Kaduna da Kwani sun bani nama har fara kaji. Soyayye ga mai ga yaji zai daɗi kaji alaji. Ina cinsa ina jin daɗi, ina rawa ina yin faɗi. Akwai kika so ka rebu rebu daɗi. Ku tafa ranar sallah ne. Ku juya ku taka ranar sallah ne. Happy sallah ranar sallah. Ku tafa ranar sallah ne. Ku juya ku taka ranar sallah ne. Happy sallah ranar sallah. Ranar sallah mun yi ibada, mun je idi mun yi salati. Na sa shadda belle da yadi, fati a tamfar kayyar lesi. Yan yara sun yi fes, yan mata sun yi tes. Idi da rago mudu da bunsuru ige da nake tallo agwagwa. Ayyuna kuma ga sa layi musu mama happy sallah. DJ Nasboy happy sallah, DJ Gandala happy sallah, yan Birezi happy sallah, Musa Nafson happy sallah, Ali Baba happy sallah, Nura Action happy sallah, Yasir ma happy sallah, Bahati Soja happy sallah. Ku tafa ranar sallah